Mindo, kai ga san me yake ba ni mamaki? Ungon nan tamu ta layin nan da mu ya lalace. Dan shayayen da muke yi da anan bayan kogi. Tsofaffin nan sun sa mana ido ana mana kallon ɗan iska, amma yanzu mu Allah ya shirye mu. Yaran su sun lalace da masu aure da tsofaffi da yara kanana sun lalace. Rayuwar nan abun tsoro ne. Ka gane abokina, wai da ni abun tunani. Daban nan da shaye-shayen nan da ɗan sangogalin ɗin nan don mun taɓa fa. Amma yanzu ka duba ikon Allah wanda suke zage mu, su suke yin shaye-shayen ƴaƴansu suna yi. Kai, inna lillahi, to Allah ya kawo mana canji a wannan rayuwa kenan. In dai ba za ka faɗa wani addu'a ba, in yana aikata banna, kawai in ka gan shi kawai kai shiru. Ko ba haka ba ne? Wallahi haka ne Malam Abubakar. Amma tsofaffin ɗin mu ne yanzu ba sa ganewa. Wallahi sai dai kawai su kama zagin mutum su dinga Allah ya tsine kalli ɗan wane ya yi kaza ya yi kaza. Kai, mu dai mu gode wa Allah da Allah ya shirya mu ya sa muka dawo hanya mu daidaiciya. To kuma mun gode wa Ubangiji. Wallahi hadiya ta da ran nan ta bani 15,000. Ko mutanen ka samu shiga fa? Wallahi na samu shiga. Ina Allah kalli wani abokin mu fa. Wai ba dan alaji bane? Wallahi dan alaji ne, har yanzu bai daina wannan abu kan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ku ne anan? Tana da ciki, mashin makocina ma tana da ciki. Kai yaya? Aka kai su asibiti. Eh, da aka kai su asibiti sai me ya faru? Wai sai suka haifi yaro guda ɗaya. Kai! Suka haifi yaro ɗaya? Yaro guda ɗaya suka haifa su biyu ba. Kai! To ni ka san bana san abin rigima. Yanzu ba mu wannan ba, yanzu dan Allah ya matsayi ku na abokaina. Ina so yanzu dan Allah ku zo mu je asibiti don ku je a yi magana a gabanku ku zama shaida ta. In ma yanka yaron nan za a yi a raba shi biyu. Ɗau nasi in ɗauna wa in je gida in ciwata abuna.